Tatsuniyar mijin da ya binne matarsa da ranta. Gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. Kamar kowane lokaci, a yau ma gashi ina ɗauke da tatsuniya mai abin al'ajabi da ban mamaki akan mijin da ya binne matarsa da ranta. A cikin wani gari a ƙasar Hausa, akwai wani labarin soyayya mai abin al'ajabi da kuma ban mamaki. Akwai wasu masoya guda biyu wanda suke son junansu har ta kai su ga aure. Suna zaune cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali yayin da suke zaune a cikin zamantakewarsu ta aure. Tsaka da haka sai wani abin al'ajabi da ban mamaki ya shigo, wanda ya saka kowa firgici a cikin wannan ƙauye. Sanadiyar ɓacewar Mariya. Mariya ta kasance mace kyakkyawa wacce ta fi kowa kyau a cikin wannan ƙauye. An san ƙauyen cike yake da manyan kasuwanni, yayin da kowa yake yin sabgoginsa cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali a ciki. Mariya dai an san da kyakkyawa ce, yayin da take son wani kyakkyawan saurayi mai suna Yusuf. Yusuf ya kasance kyakkyawan saurayi ne wanda yake aiki tuƙuru a cikin wannan ƙauye. Duka ƙauyen maza da mata, babba da yaro, babu wanda bai halarci wannan biki nasu da aka yi ba, domin mutane da yawa suna cewa su ne mutanen da suka fi dacewa da junansu. Mariya a kowane lokaci tana ƙoƙarin faranta wa mijinta rai, domin kullum za ta dafa abinci mai karan daɗi domin ta je ta kai wa mijinta Yusuf yayin da yake aiki tuƙuru a gona. Yusuf kowa ya san shi, yana da jajircewa wajen aiki, domin baya wasa baya kasala. Idan har ya nufi gona, abin da yake gabansa shine kawai yake yi. A tare suka kalli junansu suka yi murmushi, yayin da suka yanke shawarar cewa za su ba wa junansu taimakon gudunmawar kyakkyawar rayuwa. Bayan wani lokaci, shekaru sun fara shuɗewa. Yusuf ya tashi ya rasa tunaninsa, ya rasa menene yake masa daɗi. Rayuwarsa ta fara canzawa. Yana kishin dukiya. Akwai wani babban abokinsa mai suna Ɗanladi. Abokinsa Ɗanladi ya ba shi labarin wata al'ada ta sirri domin samun dukiya. Domin al'adar ta zo da al'ada tsada. Dukkanin wanda yake son shiga wannan al'ada, to sai ya zamto cewar ya ba da wani na jikin shi wanda yake bala'in so. Da farko Yusuf ya ki amincewa da wannan bukata, domin yana ganin cewar ba bukata ba ce mai kyau, don bai yi niyyar cutar da kowa ba, don bai taɓa cutar da wani ba, don haka ba zai iya cutar da wani ba. Can kuma daga ƙarshe da yi wani nazari, sai ya gane cewar dukiya tana da matuƙar muhimmanci kuma tana da amfani a tattare da shi, domin wani lokaci takan iya masa amfani domin zai faranta masa ransa. Dare ya yi, matarsa Mariya tana kwance, wacce ya fi so duk duniya, sai ya ɗauke ta zuwa bayan gari. Akwai wata rijiya a bayan gari, tsohuwar rijiya wacce aka daɗe da barinta. Wannan tsohuwar rijiya an daɗe da yinta, amma saboda tsabar hatsarin da take da shi, sai jama'ar gari suka yi baya-baya da ita. Haka ya ɗauki wannan mata tasa mai suna Mariya, ya je ya saka ta a cikin wannan rijiya, ya binne ta da ranta. Ya dawo cikin gari, ƙauyen gari, yake cewa jama'ar gari, matarsa Amina ta bar shi domin ta yi tafiya zuwa wani gari na 'yan uwanta. Mutane suka dinga mamakin cewar ya aka yi Mariya za ta yi tafiya ta bar gari, amma kuma ba ta yi sallama da kowa ba, wanda ba ta saba yin haka ba. Yayin da mutane suke ganin cewar Mariya
mace ce wacce ta san ya kamata, kuma takan zama da mutane lafiya a cikin wannan ƙauye. Kowa, mata da maza, suna matuƙar son wato Mariya domin kyakkyawar mu'amalar da take da shi, ba tare na kowa. Bayan wani lokaci, abubuwa suka fara canzawa a cikin wannan ƙauye. Yusuf, gonakinsa suka dinga bushewa, komai ya dinga lalacewa na tattare da shi, awakansa suka dinga mutuwa. Yusuf yana zaune sai ya dinga jin wata tattausan murya ta ne masa magana, tana cewa, Yusuf, me yasa kai min haka? Yusuf, me yasa kai min haka? Mutanen gari suka fara lura da yanayin da Yusuf ya dinga shiga da kuma canjin da Yusuf yake samu a cikin ƙanƙanin lokaci, na ganin cewar Yusuf gaba ɗaya ya firgice, al'amuransa sun fara canzawa, komai nasa ya canza. Yara sun ba da labarin cewar akwai wata farar mace da take yawo a bakin gefen rijiyar nan. Fatalwar Mariya ce wacce take zaga wannan rijiya. Wata rana da daddare, Yusuf ya firgita, cikin dare ya tashi ya ɗau fitila domin zuwa bakin wannan rijiya. Ƙarasawa bakin rijiyar ke da wuya, sai ya ƙara jin wannan murya a daidai saitin kunnensa. Aminu, Aminu, na aminta da kai, me yasa za ka yi min haka? Fitilar da ke riƙe a hannunsa sai ta waɗo ƙasa. Ya zabura, ya firgita, ya fita da gudu, bai tsaya a ko'ina ba sai izuwa cikin gida. Kada ku manta, idan kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, to ku yi min shiya, ku danna like, kuma ku yi min subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora. Wata rana, tsabar firgicin da Yusuf yake shiga da tashin hankali, ana gagarumin taro a cikin wannan ƙauye. Ya ga menene abin da ya kamata ya yi, sai ya ɗauki ƙafa zuwa wannan taro da ake yi a cikin wannan ƙauye. Sai ya je yana gaya musu gaskiyar abin da ya faru, cewar ya binne matarsa Mariya da ranta domin kwaɗayin wani abu da yake shirin samu. Mutanen gari suka ɗago suna kallon Yusuf, suna mamakin abin da ya faɗa. Shin gaskiya ne ko kuma a'a ya dai faɗa ne? Aka zuba masa ido ana kallonsa kallon ban mamaki. Wasu daga cikin mutanen gari suka harzuka domin farwa Yusuf. Babban dattijan da yake cikin garin sai ya dakatar da su, ya gaya musu cewar kafin nan tukunna a fara garzayawa inda aka rufe wato Mariya domin a je a ga lafiyarta, shin tana raye ko kuma ta mutu. Mutane suka garzaya da gudu domin zuwa wannan bayan gari, zuwa inda rijiyar nan take, domin haƙo Mariya. Ana zuwa aka fara haƙa, sai aka samo Mariya, an same ta da ranta, amma kuma ta sha wahala, gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta domin rufe ta ɗin da aka yi na tsawon wani lokaci. Ana dawo da ita cikin wannan gari, ba abin da ta fara yi sai ta kalli wato mijinta Yusuf, ta ce, I love you Yusuf, ta faɗa a hankali. Yusuf daga jin haka sai ya yanke jiki ya faɗi, ya ce mata, ban cancanci ki min gafara ba, domin irin abin da na aikata miki na rashin adalci da kuma rashin tausayi. Matarsa ta kalle shi ta ce, na gafarta maka kuma na yafe maka har abada. Sai dai ta yanke shawarar cewar za ta bar gari, za ta koma ta ci gaba da sabuwar rayuwa da iyalanta. Tun daga wannan lokaci Yusuf ya dinga ƙoƙarin gyara rayuwar da ya kuskure a baya, domin ganin cewar babu wanda zai ƙara shan wahalar da matarsa ta sha, ko kuma wani ya ƙara kuskuren aikata aikin ba daidai ba, domin shi ma ya gyara halayyarsa ta koma ta mutanen arziki da kuma tausayi. Labarin waɗannan ma'aurata guda biyu ya koya mana cewar riƙon gaskiya da amana da kuma zama da mutane lafiya. To masu kallona da saurare, wani irin darasi kuka ɗauka ga wannan tatsuniya? Ni dai na ɗauki babban darasi, domin cin amana ba abu ne mai kyau ba.
Idan kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, ku ci gaba da mun sharing kuma ku danna mun like, ku danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyi na ku kalla domin nishaɗantarwa da kuma jin daɗin ku. Na gode.